Yeah, Arewa niggas. BZ Mix. Lion Kiri gun soja number one sport in all nature. Give them kisha like ninja. Ga wakokin mu baja. Mata na kamun Abuja yau Nabila gobe Khadija. Na mai da su dan wake sai cin su nake a tsanake. Ga mun nan kujira mu nan Arewa niggas gayun nan. Ba mu da mai tsaga sannan ku boye bis ga mayun nan. Prince Dabo dan gayan nan. We the best, hitting the rest for any show we take. So cool your man and get rest. Ga mu nan gaba rago na ce ka ja da baya to uwa gurin gwani ake ta tunkuɗa wa kayan mun taho da wake baitukan da babu karya bamu zage lokacin mu yayi babu laya amdoni gani da yan uwa abokanan kidaya abba ota mai nasibu bamu ja da baya to kiɗa abban kawai nono tilas a sa shi kwarya baitukan da wake dole zamu gyara andi abba ota maza kawai asara. Yau mun shigo gari muna da fans sun fi ɗari. Wanka na steady ba raini, gani fresh ba muni. Lungu da sako an sanni da mun buga sai sun ji. Rap mu da akwai yaji, masoya muna tare. Mai zamani ba ware. Gane nan mungu tashi nan. Na shigo da zaku zo ka ganni gane nan. Komai da nashi lokacin to yanzu namu gashi nan. Dole ne a gan mu kuma dole ne a bar mu nan. Da na shigo masoya za su daddanno. Everywhere na je suna ta nunan so. We are together ne da ku all my fans. I swear cotton ina ta jan kunne gamunan Gamunan muna nan waye ce mun zare ba ma kyamar bare. Kano gida ma zan jure kai na zazare yanzu na fara har azare. Ko da mutanen sun kare rap ba wahala sannan ba matsala. Arewa niggas mu ne best kowa ya san ba ma las.